Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Adik kakak, pada pagi yang mulia ini hari Jumaat, saya ingin sampaikan satu tazkirah dengan Ustaz Ghali Abu Bakar sekali insyaAllah, di mana ada beberapa soalan yang akan tanya kepada Ustaz Ghali dan Ustaz akan huraikan insyaAllah. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا تنبيا ديزو قمد بطرانا جمع شيني ماذا علينا أن نفعل يوم الجمع ومي كماتا مي رانا جمع ونابنزا مي أكي سم مي رانا جمع شيني مي جوابي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عدي كاكا Pada pagi yang mulia ini hari Jumaat, saya ingin sampaikan satu tazkirah dengan Ustaz Ghali Abu Bakar sekali insyaAllah, di mana ada beberapa soalan yang akan tanya kepada Ustaz Ghali dan Ustaz akan huraikan insyaAllah. Antaranya adalah, apakah yang perlu kita lakukan pada hari Jumaat? Apakah yang kita perlu lakukan pada hari Jumaat? Dan satu lagi, apa yang perlu kita baca Ina salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shine yawaita salati gafiyayen halita shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna min afdal ayyamukum hadithi wai mafi girman falalar ranuka a cikin bakwai mafi falalar rana a cikin wannan ranukan nan yawmu juma shine rana ta juma kaman yau fihi khuliqa adam a cikin wannan rana aka halici annabi adam wa fihi qubida a cikin wannan rana kuma za a karbi ran shi wayan su malumma suka ce a cikin wannan rana kuma za a karbi rayukan mu duka wa fihi nafkha a cikin wannan ranan jiman nan kuma za a yi busan kaho na mutuwa a kuma yi busan kaho kuma a tashi hisa muna da busan kaho guda biyu akwai wanda za a yi a mutu sa'annan akwai wanda za a yi kuma atashi a cikin wannan ranan jimman nan no za a yi wannan wa fihi saqa a cikin wannan ranan jimman nan kuma no bayan an yi kafo wata sawa mai sanani za ta zo wannan sawan nan zai bar mutane duka a fadi a mutu shi yasa in an yi wannan busan kafo ana yin wannan busan kafo wannan sawan nan zai zo bayan ta sai kowa ya fadi ya mutu cikin wannan ranan jimman nan no za a yi wayennan duka cikin wannan rana aka halici annabi adam ciki za a karbi ran shi ciki za a yi horon kafo ciki za a yi sawa wanda mutane za su mutu amma busan kafo muna da busan kafo guda biyu akwai wanda za a yi a mutu sa'annan akwai wanda za a yi kuma a tashi sabili da shine yaqulu Allahu ta'ala fi suratul zumal aya na 68 Allah ke cewa a cikin Qur'ani cikin suratul zumar aya na 68 Allah na cewa wa nufiha fi sur idan musu Allah muka yi busan kafo fasaiqa man fi samawati wa man fil ard dukkan abinda ke cikin sama da kasa za su fadi su mutu illa man sha Allah sai dai wanda Allah ya ce ba za su mutu ba na daga cikin malaika jibril na daga ciki kuma malaika mai fidda rai da wayansu dai wanda malumma suka ce su ba za su mutu ba wannan busan kafo da za a yi shi zai sa dukkan bai ana wannan busan kafo abinda zai biyo bayan shi shine wata sawa wannan sawan nan zai bar dukkan mutane a fadi a mutu shi yasa a cikin wannan ranan nan no wayannan duka ranan jumma zai faru sai yasa annabi ya ce fa akthiru alayya min as-salati fi kuringa yawaita min salati a cikin wannan ranan jumman nan fa inna salatakum kaga salatin da za ku mini ni annabi ma'rudatun alayya an bijru min da wannan salatin da kuka yi min nan an bijru min da shi arjuma ni rasulullah disarankan kita untuk kebanyakan salawat ke atas dia okay? Dan juga kebanyakan hari Jumaat ni untuk baca surah Al-Kahfi antaranya so saya akan sampaikan di sini apa yang perlu dibuat hari Jumaat berdasarkan hadis dan dalil okay? So hari Jumaat disarankan
banyak salawat kepada Rasulullah dan juga banyak baca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat insyaallah. Ini adalah part 1 dan part 2. Okey, aku sayang bagi tahu benda